in za ka yi addu'a karka zo ka durƙusa kawai ka ce Allah a bani kaza. A'a, wa qaddimu li anfusikum, ka gabatar da wani abu. Kamar yadda za ka ga maroƙi ya zo gidan ranka ya daɗewa ne, sai a kira sunan uwar mai gidan, a kira sunan uban, a kira sunan uwar gida, a kira sunan ɗan auta, a kira sunan amarya, a kira sunan wance da wance, duk waɗanda aka san in an yabe su mai gida zai ji daɗi bayan an yi mishi nashi yaba. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ka'idar ita ce hatta a wurin Allah maɗaukakin sarki wanda yake ya fi kowa, kuma baya buƙatar kirarin kowa, amma sai dan ya bautar da kai. Idan ka zo abu na farko ana so ka yabi Allah, ka kambama Allah, ka wasa Allah. Don haka sai malamai suka ce babban sirrin da zai ɗauke maka haka kawai shine ka karanta alƙur'ani. Idan ka zo kana da addu'a, kar ka je garin kame ka je kuma ka lalubo abin da ya fi ƙarfinka. Ka zauna ka karanta alƙur'ani in kana da addu'a da za ka yi. To kamar yadda ranka ya daɗewa ne da yallaɓaiwa ne yake ji da amarya da uwar gida da babban ɗa da ɗan auta, to shi kuma duk gaba ɗaya ƙaunar Allah ta gama tattaruwa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda yake da bukata a wurin Allah to ya karanta alƙur'ani, ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ya aika da bukatar shi. Babu road block, babu wani abu da zai tare ta. Ya gama buɗe ƙofa gaba ɗaya don ya yabi mai abin, sannan ya yaba ya ainihin sa albarka ga wanda mai abin ya fi so, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan halitta jama'a da za mu taru gefe guda gaba ɗaya, manzon Allah ya koma gefe guda shi kaɗai, Allah ya fi son shi fiye da dukkanmu, da annabawa da manzanni da mala'iku da aljanu da salihai da waliyai da hujubbai, duk a taru gefe guda. Manzon Allah shi kadai ya fi mu daraja gaba daya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil akhirati wal ula.